yaro in tambaye ka mana. A jin kaka. Kwana biyu na ga baka zuwa makaranta ba. To, kaka, tsuwa ta fara kama ka. Wai yaro ni din? Yi kaka. Ni ba na haifi babanka fa. Kai yaro ka maza ka gudu, maza ka gudu. Kaka, ta yalan gudu. Muna biyo ta gudu. Ya malamin ku can ya taho. Da ake za ka gudu ai. Ni kuma? Yi ke. To menene kaka? Dan ga malamin mu ya taho. Ina zan je? Ai na ga baka zuwa makaranta ne shi yasa. Ana zuwa makaranta. Kuma fa dole ne fa ya tambaye ni. Yawwa yaro. Amma ba kaka, ba ni bane zan gudu, kai ne za ka gudu. To yaro ni menene ne sa an gudu? Kaka? Saboda na faɗa masa kai ne ka rasu, shi ne zo ta'aziya. Kai. Ba wannan tsohon bane aka tare su?